Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri. Shirin namu ne zai yi bayani ne yanda za ka yi linkin na national identification number naka zuwa layinka cikin sauki a hanya mai sauki. To kamar da kuka sani layuka sun kashi nawa, kashi 4. Don haka za mu yi magana akan kashi 2 ne, ma'ana Airtel da MTN. To da fari kana da bukatan ka mallaki browser. Idan ba ka samu ka yi na code ba saboda na code din ba garanti, sai ka mallaki browser. Idan ka mallaki browser, yanzu sai mu shiga. Idan muka mallaki browser mu, sai mu shiga misali Google Chrome. Sai ka shiga Google Chrome. Idan ka shiga Google Chrome, akwai da dama link kala-kala wanda ake da su, amma mai garantin ne yanzu za mu kawo mu. To yanzu idan ka shiga Google Chrome, sai ka zo ka sa wannan link din gashi www.airtel.com.ng/nin/ kana sawa zai bude maka kamar haka. Shikenan sai ka sa number ka. Idan ka sa number ka ba sai ka fara da 0 ba, ka sa number ka za su tura maka OTP. Idan suka tura maka OTP sai za su ce ka sa national identification number naka. Idan ka sa, shikenan ka riga ka gama, sai ka yi processing. Shikenan ka riga ka gama. Sai kuma MTN, shi kuma za ka je ka sa ne, a misali za ka je browser ka, akwai link da za ka sa. Wannan link din shine za ka je ka sa MTN. Sorry, bari mu gintse haka. Insha Allah a na gaba za mu yi muku bayani akan yadda za ka yi MTN, amma dai wannan shine yadda za ka yi na Airtel din, saboda matsalar network ne ban samu na muku na MTN din ba. Wannan shine yadda za ka yi na Airtel din. Na gode, sai mu haɗu da ku a sabon shiri. Allah kada ku manta ku mana subscribe, ku like, ku share, za ku yi uwa da su masu amfana.